Da yawan mutane na samun matsala na sanyin tafin hannu da tafin ƙafa, wanda sai su riƙa tunanin wani ciwo ne daban ya samar da shi. To idan har ka ji tafin hannunka da tafin ƙafa suna sanyi, to ana samun waɗansu jijiyoyi da suke circulation na jini suna tsukewa ya zamto ba sa circulation na jini yacce ya dace, kuma ba a samun cikakkiyar ɗabi'ar zafi a hanyoyin jijiyoyin da suke zirga-zirgar jini. Da zarar ka sami matsala na sanyin tafin ƙafa da sanyin tafin hannu, maza ka je ka nemi ganyen na'a-na'a da ganyen eucalyptus da albasa da ginger, ka haɗa su ka tafasa, ka ɗebi wani kaso daga cikin ruwan da ka tafasa, ka riƙa gasa hannun idan hannun ne yake da matsalar. Idan kuma ƙafar ce, ka riƙa tsoma ƙafar a cikin ruwan ɗumi, sannan ka ɗauki ragowar ka riƙa ɗiban ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da daddare kana sha. Da izinin Allah jijiyoyinka za su bubbuɗe, sannan za su riƙa circulation, sannan ɗabi'ar zafin da ka rasa wacce kake samun sanyin tafin ƙafar da na hannu za ka rabu da shi cikin ƙanƙanin lokaci.